تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونشين درسين 86 ذكرة الحجة في بيان المحجة لتافه قوام السنة الإمام إسماعيل بن محمد الأصفهاني وندى يا رسول شكرا دلي ترى دتقص دسوك شجي من أروقان الله مدوك كي يغفر تمسا يو زامو شغبابي وندى كي دوك بياني أكن kallo daga cikin sifofin Allah madaukaki akwai kallo a cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Wato za mu ci gaba daga inda muka dakata mujallal na farko shafi na 94 a ɗaya littafin shafin 135 za mu fara gabatar da hadisi na 73 da hadisin shi ke tabbatar da ƙa'ida game da sunayen Allah madaukaki da kuma siffofinsa. Akhbarana Khalid ibn Abdul Wahid akhbarana Ubaydullah ibn Umar ibn Ahmad ibn Uthman akhbarana Abi yace baban shi ya ba su labari haddathana Abdullah ibn Muhammad al-Bagawi haddathana jaddi Abdullah ibn Muhammad al-Bagawi yace kakansa ya karantar da su wannan hadisi shine ake kira Ahmad bin Mani'in al-Bagawi sahibul Musnad yana da littafi da ake kiransa al-Musnad babban malami ne Allah ya mishi rahama. Haddathana Muhammad bin Muyassar Abu Sa'd as-Sagani haddathana Abu Ja'far ar-Razi عن الربيع بن أنس عن أبي العالية أبو العالية سننس رفيع بن مهران البصري عن أبي بن كعب رضي الله عنه وتو حديث أبي بن كعب صحابي منظم الله صلى الله عليه وسلم. أبي بن كعب يباد الأباري يتي إن المشركين قالوا لرسول الله akwai lokacin da kafirai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam an siblana rabbaka ka gaya mana dangantakar mahaliccinka kamar yadda dan adam akan ce me dangantakarka. To haka larabawa suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam an siblana rabbaka gaya mana dangantakar mahaliccinka saboda rashin sani sun dauka shi Allah subhanahu wataala ana danganta shi da siffar halittunsa saboda jahilci. An siblana rabbaka gaya mana dangantakar mahaliccinka fa anzalallahu sai Allah ya saukar da suratul ikhlas qul ka gaya musu huwallahu ahad shine Allah makadaici Allahus samad Allah wanda ake nufansa da bukata as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad shine yace as-samad shine alladhi lam yalid wa lam yulad wanda bai haifa ba kuma ba haife shi ba li'annahu laysa shay'un yuladu illa sayamutu don kuwa babu abin da za a haifa face sai ya mutu duk abin da aka haife shi to zai mutu
walaysa shay'un yamutu illa sayurasu, kuma babu abin da zai mutu face sai an gaje shi. Wa inna Allah ta'ala la yamutu, shi ko Allah madaukaki baya mutuwa. Wala yurasu, kuma ba a gadon sa. Walam yakul lahu kufuwan, shi Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da madaidaici. Lam yakul lahu kufuwan, asali da larabci al-kufu da al-kufiyu da al-kifa'u ma'ana su guda ne al-mithlu wa shibhu. Idan aka ce lam yakul lahu kufuwan ahadun, babu wanda yake iya daidaita, babu wanda yake iya kamanta, babu wanda ake iya kwatanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya zo duka cikin fassara da malamai suka yi, ko a ce masa ash-shabihu ko al-masilu, babu mai kama da Allah, babu mai misali ga Allah. Kala ya ce lam yakul lahu shabihun, kaga fassaran da ya yi makufuwan, lam yakul lahu shabihun, babu mai kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Wala idlun, babu mai daidaita da Allah. Walaysa kamislihi shay'un, kuma babu abin da ke kama ta wajen misali da Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ya zama ka'ida ne na gane sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka duk wata sifa da ka ji an faɗa, kar ma kai tunanin kamanta ita wannan sifa da wata halitta. Duk wata sifa ta Allah tabaraka wa ta'ala ba ta kama da siffan halittunsa. Qala Umar bin Ahmad, yace Umar bin Ahmad, Umar bin Ahmad wato daga cikin waɗanda suka ruwaito wannan hadisin, yace qala lana ibnu mani'in, Ahmad ibn Mani al-Bagawi al-Asammi sahib al-Musnad da yake ya ruwaito hadisin, sai ya ce musu haddasa bihi Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Wannan hadisin al-Imam Ahmad bin Hanbal ya bada labarin sa wa jaddi da kuma kakana, shine ibn al-Mani sahib al-Musnad, manyan malamai ne. Al-Imam Ahmad bin Hanbal ya karanta da wannan hadisi, sannan kakansa wato shine ibn Mani'in al-Bagawi al-Asammi mai littafin al-Musnad, shi ma ya karanta da wannan hadisin. Yace sami'ina hu minhu, mun ji wannan hadisi daga wurin sa, sanata 80 shekara ta 180 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin da muka karanta cewa Larabawa sun tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ka gaya mana dangantakar mahaliccinka. Wannan hadisin ya zo cikin littafai daban-daban, yana kitabu tarikh na al-Imam al-Bukhari, shine hadisin 778, kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito kamar yadda shi ma ya faɗa a nan, yace haddasa bihi Ahmad bin Muhammad bin Hanbal. Saboda haka hadisin yana cikin al-Musnad, amma hadisin ya taho mursal. Hadisin yana tafsirin Ibn Jarir At-Tabari, in ka dubi fassarar Suratul Ikhlas, qul huwa, in ka dubi tafsirin Suratul Ikhlas zaka ga isnadin da shi kansa Ibn Jarir ya kawo na hadisin, riwayarsa shi kansa. Kuma hadisin yana sahihu Ibn Khuzaima, yana kitabu Tauhid. Saboda haka Ibn Khuzaima ya inganta wannan hadisin. Haka nan al-Imam al-Hakim yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, duk dai hadisin sahabi guda shine Ubay ibn Ka'ab, annal mushrikina qalu li rasulillah, kafirai suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ansib lana rabbaka, ya Muhammad ka siffanta mana mahaliccinka, shine sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad. Hadisin yana sunan Tirmizi, halittafin sunan Tirmizi akwai kitabu tafsir al-Qur'an, akwai sashin da al-Imam Tirmizi ya ware saboda fassara ayoyin al-Qur'ani. In ka dubi sunan Tirmizi inda al-Imam Tirmizi yake fassara qul huwa, zaka ga ya kawo hadisin nan. Har yanzu dai riwayar Abul Aliya, kamar yanda ya taho cikin isnadin hadisin nan, Abul Aliya tabi'i ne. Abul Aliya shi ya karbo hadisin daga Ubay ibn Ka'ab, amma al-Imam Tirmizi da ya kawo hadisin ya bar shi a matsayin al-mursal. Al-Imam Tirmizi yake cewa wannan hadisin
wato kasancewansa mursal ya fi zama ingantacce akan danganta shi da manzon Allah. Saboda haka hadisin ya tsaya ga Abu al-Aliya, wato Abu al-Aliya ya bada labari, amma cewa hadisin ya isa ga manzon Allah wannan yana da rauni. Don haka zaka ga takrijin hadisin a kitabu sunna, takhriju kitabi sunna hadisin 663, da kuma kitabu zammil kalami wa ahlihi littafin Abdullah ibn Muhammad al-Harawi, wanda al-Imam az-Zahabi yayi magana akan hadisin yana cewa tafarrada bihi Muhammad bin Maysir bin Maysirin as-Sagani. In ka dubi cikin isnadin zaka ga wani malami da aka kawo sunan shi Muhammad bin Muyassar Abu Sa'din as-Sagani. Wannan mutumin da kaga sunansa malamai ba su karban hadisin sa. Wa kana fihi laynun wannan kalma ce ta al-Imam az-Zahabi. So hadisi idan aka same shi ya taho ta hanyar wannan malami, mutukar ba an samu wani isnadin bane, to wannan hadisin ba a daukan sa, yana da rauni. Al-Imam az-Zahabi yayi magana akan sa yana fassara qul huwallahu ahad. Idan ka dubi hadisin da muka karanta, asali maganar gaba ɗayanta ba ta manzon Allah bace, amma kuma shi wanda ya bada labarin hadisin bai bambanta maganar wanda ya ruwaito hadisin da kuma maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine al-Imam al-Harawi a littafin Zammul Kalam yace in ka dubi matnul khabari, asalin hadisin yadda muka karanta shi ya tsaya ga zuwa as-samadu din nan kadai. Annal mushrikeena qalu li rasulillah, kafirai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ansib lana rabbaka, ka gaya mana dangantakar mahaliccinka. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad Allahu samad. Hadisin ya kare, amma daga inda aka fara cewa as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad li'annahu laysa shay'un, waɗannan maganganun ba na manzon Allah bane sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maganganun waye? In ka dubi isnadin hadisin zaka ga an karbo hadisin daga Ar-Rabi'u bin Anas, ya karbo daga Abu al-Aliya. To Ar-Rabi'u bin Anas shine wanda yake fassara wannan kalma, ba wai manzon Allah ba. Abinda kawai hadisin ya tsaya, Allah ya saukar da qul huwallahu ahad saboda abada amsa ga kafirai da suke neman sanin dangantakar Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisin ba wai ya taho ta riwayar Ubay ibn Ka'ab kadai ba, a littafin kitabu sunna na Abdullah ibn Ahmad akwai yaron al-Imam Ahmad da ake kiransa Abdullah ibn al-Imam ibn Ahmad ibn Hanbal, Allah ya musu rahama, yaron sa shi ma yana da nashi littafi da ake kira kitabu sunna, littafi ne guda daya muhimmi. Shi ma ya ruwaito wannan labarin amma ba daga Ubay ibn Ka'ab ba, hadisin Jabir bin Abdullah. Kaga an samu sahabbai biyu kenan waɗanda suke bayani game da dalilin saukar da qul huwallahu. A hadisin Jabir yace ja'a a'rabiyyun ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ne yazo ga annabi. Fa qala, sai yace unsub lana rabbaka, gaya mana dangantakar mahaliccinka. Balaraban ƙauye, amma kaga hadisin Ubay ibn Ka'ab da muka karanta Larabawa ne, aka ce mushrikai ana nufin Quraishawa, mutanen Makka. Qalu li rasulillahi unsub lana rabbaka, ansib lana rabbaka da unsub duk yazo cikin hadisin, gaya mana dangantakar mahaliccinka. Amma hadisin Jabir wani balaraban ƙauye ne yazo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace unsub lana rabbaka, gaya mana dangantakar mahaliccinka. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahadun illahu samad ila akhirih, zuwa karshen sura. To wannan hadisin na Jabir yana kitabul musnad na al-Imam Ahmad, kamar yadda hadisin Ubay ibn Ka'ab yake al-musnad, haka nan kuma yana kitabul asma'i was sifat na al-Imam al-Baihaqi. To wannan hadisin na Jabir shi yazo bi sanadin hasanin, yana da isnadi mai dan kyau, wanda kaga kamar hadisin da muka karanta shi wannan isnadin sa bai inganta ba, illa dai al-Imam Tirmidhi yana cewa idan ma za a karbi hadisin to sai dai ya tsaya ga
sai dai ya tsaya ga tabi'in da ya ruwaito shine Abul Aliya amma bai isa ga Ubay ibn Ka'ab ba bare ya isa ga manzon Allah isnadin hadisi amma hadisin Jabir isnadin sai yana da kyau to sannan akwai na uku shine hadisin Abdullah ibn Abbas kaga an samu sahabbai mutum uku da suka ruwaito labari game da dalilin saukar da kul huwallahu ga manzon Allah me dalilin saukan kul huwallahu ahad wadannan labarai su suka tabbatar da haka hadisin Abdullah ibn Abbas shi kuma yace innal yahuda atawun nabiyya yahudawa ne suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce siflana rabbaka allazi ta'budu ka siffanta mana mahalicinka wanda kake bauta fa anzalallahu azza wa jalla sai Allah ya saukar da kul huwallahu ahad ila akhiriha lokacin da annabi ya karanta ma yahudawa فقال سيما زان الله يتي هذه صفة ربي عز وجل وانا يتي صفر مهل يتينا مبواي ميدو ككا دا ما سوين يتي كصفة تامنا أبيمبو تنكنا مهل يتينك وانا ككيبو تاما سي الله يسو كده قل هو دا النبي يكارن تاسي يتي توقع صفر أبيمبو تانا وانا نكيبو تاما هذه صفة ربي عز وجل سبو دا كيسا يتقل هو ita ce ma'aunin gane siffar Allah tabaraka wa ta'ala duk sa'ilin da kaji an yi magana game da wata siffar Allah sai ka dauko kul huwallahu Allah ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad duk wata siffa da aka ce ta Allah ce to babu wani abin da ke kama da Allah saboda ka wannan siffa kar ma ka danganta ta da wata halittar Allah so hadisin Abdullah ibn Abbas da ya bada labari cewa yahudawa ne suka tambayi manzon Allah sai Allah ya saukar da kul huwallahu wannan isnadin yana da kyau shi ma ibnu hajar yayi magana akan sa a cikin fathul bari yana mujallal na 13 shafi na 369 yana cewa isnadin hadisin yana da kyau hadisin jabir shi ma isnadin sa yana da kyau shine yace wa an ubay bin ka'ab qala qala al mushriku lan nabi unsub lana rabbaka fa nazalat suratul ikhlas ila akhir wa an jabirin qala قالوا يا رسول الله انصب لنا ربك فنزلت قل هو الله احد الى اخرها سو ان سامو حديثي daga sahabban annabi mutum uku na farko shine wanda hadisin sa yazo a littafin nan shine Ubay ibn Ka'ab to hadisin sa yana da rauni kwarai nabi shine hadisin Jabir ibn Abdullah wani balarabe ne yace ma annabi ya rasul Allah yace unsub lana rabbaka ga ya mana dangantakar mahalicinka sai Allah ya saukar da kul huwa sai hadisin Abdullah ibn Abbas yahudawa ne suka zo ga annabi suka ce ka siffanta mana abin bautanka sai Allah ya saukar da kul huwa wato wannan yana nuna maka cewa lallai dalilin saukar kul huwa din nan wasu ne suka buƙaci haka daga annabi sallallahu alaihi wasallam sun buƙaci sanin siffar Allah suna so su san waye Allah yaya siffansa take shine sai Allah ya saukar da kul huwa wannan gaskiya ne saboda duk labaran ko da dai akwai rauni ga isnadin wasu da ka samu malaman hadisi sun ce lallai labarin da ya tabbata haka ne saboda haka zaka gani a littafin tafsiri idan ana fassara kul huwa sai a kawo dalilin saukanta domin haka yana da muhimmanci mutum ya san dalilin saukar kul huwa din nan musamman idan za a yi magana akan siffar Allah tabaraka wa ta'ala duk sa'ilin da za a yi magana akan siffar Allah to kul huwallahu ta zama ma'auni gare ka ita ce mizani lam yakul lahu kufuwan ahad mu je karatu sai ya shiga wani babi ya kawo hadisi na 74 اخبرنا ابو عمرو عبد الوهاب اخبرنا والدي اخبرنا عبد الرحمن بن يحيى المخزومي حدثنا اسماعيل بن عبد الله بن مسعود حدثنا عثمان بن ابي شيبه حدثنا جرير بن عبد الحميد عن عاصم شين ابن سليمان الاحول ونبب مالمي da ya kawo isnadi zuwa nan sai ya dakata sai ya sake canza isnadi shi yasa ya kawo haul hawala al-isnad قال اسماعيل اسماعيل بن عبد الله بن مسعود سي ساكي داكو وني اسنادي نبيو انك دوبي اسنادين دا موكا كارنتا حدثنا يتي وحدثنا ابو بكر كما هر ينزو ابو بكر ابن ابي عاصم
Abu Bakar ibn Abi Asim yana da littafi al-Musnad yace ya karanta da su wannan hadisin haddathana ibn Fudayl sunansa Muhammad Abu Abdurrahman al-Dabbi wa Abu Muawiya mutane biyu da ibn Fudayl shine Muhammad Abu Abdurrahman al-Dabbi da kuma Abu Muawiya Muhammad bin Hazim sun karanta da wannan hadisin gare shi wannan shine isnadi na biyu kenan bayan ya canza isnadi na fari an Asim al-Ahwal an sake isowa inda aka tsaya wancan isnadin kaga kenan an samu hanya biyu da tazo daga Asim al-Ahwal shine Asim ibn Sulaiman al-Ahwal ya dauko isnadi na farko da ya kawo an Asim sai ya dakata ya sake komawa ya dauko isnadin daga Isma'il bin Abdullah bin Mas'ud ya sake isowa ga Asim sannan sai ya ci gaba yace an Abi Usman an-Nahdi Abu Usman an-Nahdi kuma tabi'i ne shine ake kira Abdurrahman bin Mulla Allah ya mishi rahama an Abi Musa ya karbo hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari kunna ma annabi fi safarin mun kasance tare da annabi a wata tafiya inji Abu Musa al-Ash'ari sahabin manzon Allah mun kasance tare da annabi a wata tafiya faja'ala an-nasu yajharuna bi takbir sai mutane suna bayyana kabbara domin ka'ida ne idan kana tafiya ka ringa zikirin Allah wannan ita ce sunnar manzon Allah to sai mutane na bayyana kabbara wa yarfa'una aswatuhum suna daga muryoyin su فقال سي النبي صلى الله عليه وسلم يا ايها الناس يا قوم تاني اربعوا على انفسكم اربعوا شيني ارفقوا الرفق كسسوتا مكاوننكو كدينا دغ مريا انكم لا تدعون الصم ولا غائبا با كرما كوكي كيرا با كوما با فككي با انكم تدعون السميع قريبا ai kuna kiran mai ji ne makusanci wa huwa ma'akum kuma yana ma tare da ku to ba amfanin ma ka daga murya tunda Allah da kake kira yana kusa da kai yana jinka wannan hadisin mun karanta shi a baya shine hadisi na 48 a littafin nan hadisin yana sahihul bukhari kitabut tauhid babu qaulillahi ta'ala wa kana Allahu sami'an basira inda imam bukhari yake fassara wannan aya hadisi na 6384 kuma yazo a kitabud da'awat babud du'a'i idza ala aqaba yayi babi akan cewar idan kana tafiya idan ka hau tudu ana son kai kabbar kai zikirin Allah haka annabi yake idan manzon Allah yana tafiya in ya hau tudu ya gangara duk zikirin Allah yake shi yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi sai kawo hadisin Abu Musa kuma ya kawo hadisin a kitabul qadari shine hadisi na 2992 yana kitabul jihad babu ma yukrahu min raf'i sauti fi takbir al-imam al-bukhari yayi babi akan cewa makaruhi ne mutun ya daga muryan sa yana yin kabbara makaruhi ne saboda annabi ya hana ya kawo shi kuma babu la haula wala quwwata illa billah akwai babi musamman na albarkan da Allah ya sanya ma la haula wala quwwata illa billah hadisin yana sahihu muslim na kitabul zikri wa du'a babu istihbab khafdhi sauti bizikri shima haka al-imam muslim yayi babi mustahabi ne ka sassauta muryarka idan zaka yi zikirin Allah sunan babin kenan mustahabi ne ka sassauta muryarka idan zaka yi zikirin Allah shine hadisi na 2704 a riwaya ta al-imam muslim annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal ladzi tad'una wanda kuke kira din aqrabu ila ahadikum yafi kusa da dayanku min unuqirahilatihi fiye da wuyan rakumin da yake kanta manzon Allah yake ga masahabbai da suka daga murya suna kabbara manzon Allah yace ai Allah da kuke kira yafi wuyan rakumin da kake kai kusa da kai saboda idan mutum yana kan rakumi yafi kusa da wuyan rakumin akan ko ina to sai manzo Allah ya ce kusancin Allah ga bawa yafi na wuyan rakumin nan gare shi hadisin yazo a littafin al-musnad inda aka samu falalallah haula kenan dan riwayar da tazo cikin al-musnad al-imam Ahmad Abu Musa al-Ash'ari yace summa ata alayya bayan annabi ya gaya masahabbai ku daina daga murya sai manzo Allah ya taho yazo kusa da ni
wa ana aqulu fi nafsi ni ina zikiri a goye ina cewa la haula wala quwwata illa billah ina yin sa a sirrance fi nafsi manzon Allah bai ji ba amma sai annabi ya ce min ya abdullah ibn qais qul la haula wala quwwata illa billah ka ci gaba da fada kaga manzon Allah ya ma san abin da ke zuciyar abdullah ibn qais shine abu musa Abu Musa al-Ash'ari yana la haula wala quwwata illa billah a cikin ransa yana zikirin sai manzon Allah ya taho ya ce ya kai Abdullah bin Qais qul la haula wala quwwata illa billah ka ci gaba da fada ka dinga la haula wala quwwata illa billah sai manzon Allah ya ce fa innaha kanzun min kunuzil janna saboda wannan zikiri da kake gani taska ne daga cikin taskokin gidan aljanna manzon Allah sai ya karfafa masa akan kada ya bar la haula wala quwwata illa billah wannan yana daga cikin dalilin da yasa al-Imam al-Bukhari musamman yayi ma wannan zikiri babu a littafin sa babu la haula wala quwwata illa billah zikiri ne mai albarka Allah ya samu iya rikewa to sai hadisi na gaba hadisi na 75 wa qalat Aisha radhiyallahu anha Aisha Allah ya kara mata yarda mun karanta hadisin sa ba hadisin ta ba da dadewa ba saboda haka yasa yace fil hadisin ladhi zakarna hadisin da muka ambace shi a baya-baya din nan a lokacin da Aisha take cewa subhanallazi wasi'a sam'uhul aswati sarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci sautuka jin Allah ya yalwaci sautuka idan aka ce Allah yana jin magana to dukkan yawan maganganu Allah yana jin su shine take yabon Allah tana cewa subhanallazi wasi'a sam'uhul aswati akhbarat radiyallahu anha ita Aisha tana bada labari annahu kana yakhfa alaiha ba'd kalamil mujadila akwai wata mace da tazo gidan annabi sallallahu alaihi wasallam tazo da karan mijinta al mujadila ita Aisha yakhfa alaiha ba'd kalamil mujadila wani sashin maganganun da ita wannan matan take yi ya buya ga Aisha ba ta jin wani sashin maganan tana jin maganganun daddai take dauka saboda tana dan nesa da dakin Aisha ma a qurbiha minha duk da cewa sun fi kusa tana kusa da ita shine Aisha tace wasami'ahu rabbu azza wa jalla amma shi Allah ya ji maganar wannan mata wa huwa fawqa sab'i samawatihi alhali Allah yana saman sammai bakwai sa Allah yana saman sammai bakwai ya ji maganar ita wannan mata gashi Aisha tana dakin ta amma ba ta jin maganar gaba daya kaga wannan yake gwada maka jin Allah ba irin jin halitta bane kamar yanda ganin Allah ba irin ganin halitta bane kusancin Allah ba irin kusancin halitta bane don haka yasa ya kawo wancan sura suratul ikhlas dan ya zama mizani gare ka game da sifar Allah tabaaraka wa ta'ala wa lam yakul lahu kufuwan ahad shine ma'anar laysa ka mislihi shay'un babu abinda ake kamanta Allah ko wata sifar Allah da shi cikin halittun Allah wa qala azza wa jalla kuma Allah mugwaye mai daukaka yace am yahsabuna wannan ya taho a suratul zukhruf aya ta 80 am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum ko suna tsammanin ba ma jin sirrin su ne da kuma ganawar su haji tambayar da Allah yake yi suna tsammani ba ma jin sirrin su ne da ganawar su wato dan adam yana tsammanin duk sirrin da kake Allah bai ji ba in kuna ganawa kuna mitin ka ware kai da wani kana tsammanin Allah bai ji ba sai Allah ya ce bala duk na sani wa rusuluna ladaihim yaktubuna manzannanmu ma suna wurin suna rubutawa wato ba ma shi kansa ba in kana tsammanin Allah bai jin abin da kake yi mala'ikuna nan ma waɗanda suke rubuta aikin ba ma gare shi ba shi ya riga ya san duk abin da kake haka nan ya faɗa a suratu taha aya ta 46 yana gaya ma annabi Musa da annabi Harun alaihi assalam lokacin da suka gaya ma Allah suna tsoron zuwa ga fir'auna sai Allah ya ce la takhafa kada ku ji tsoro innani ma'akuma ni ina tare da ku asma'u wa ara
ina ji kuma ina gani. To sannan ainihin bayaninmu na wannan rana wanda shine ya kawo ga Babil. Faslun fi zikri bayani ma yadullu ala an-nazari min Allah. Wannan babi ya dauki bayani, wato an kawo bayani shine fi zikri bayani a wannan babi. An kawo bayani ma yadullu ala an-nazari, bayani da ke ishara ga cewar akwai kallo min Allah daga siffar Allah tabaraka wa ta'ala ila abdihi zuwa ga bawan shi. Kaga ana siffanta Allah da gani, kamar yadda yace asma'u wa ara, gani yana cikin siffofin Allah. To sannan kuma ana siffanta kallo ga Allah tabaraka wa ta'ala. Zaka ce a'a, akwai bambanci tsakanin gani da kallo? Akwai bambanci, saboda kowace kalma ta zo cikin alqur'ani kuma ta zo cikin hadisan manzon Allah. Idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana gani, alwasfu bil basari war ru'ya, wanda yakan zo da kalmar albasuru shine albasiru, yakan zo da kalma ta ar-ru'ya, shi yasa yace asma'u wa ara, duk wannan yana daukan ma'anar gani. Muradul li zatihi, siffa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, li isbati sifatin haqiqiyya zatiyya lillahi tabaraka wa ta'ala. Sannan idan aka danganta an-nazaru, an-nazaru ba gani bane kallo, a danganta kallo ga Allah tabaraka wa ta'ala, wannan ma ya inganta, yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka dauka abu ɗaya ne alhali kuma ba abu guda bane, siffofi ne daban-daban waɗanda sun tabbata a cikin alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Abu Hilal al-Askari mai littafin al-Furuqul Lughawiyya mashafi na 544 yace ga mu mutane akwai bambanci tsakanin gani da kallo. Kai ka sani, idan aka ce gani ba kallo bane. Al-farqu bainahuma anna ar-ru'yata hiya idrakul mar'i, idan aka ce gani shine rizkar abu, ka iya rizkan abin da ake iya ganin sa. Amma idan aka ce an-nazaru kallo, al-iqbalu bil basri nahwa al-mar'i, shine ka tinkari abu ka kura mar gani. Ga mu halittu kenan, wannan shine yake bambanta tsakanin gani da kuma kallo. Wa farqun bainan nazari wal basari, babu shakka akwai bambanci tsakanin su, saboda hatta aya ta alqur'ani ta nuna mana haka. Misali a suratul a'raf aya ta 197 zuwa da 8, Allah yana magana game da gumaka. Walladhina tad'una min dunihi, wadanda kuke kira kuka bar Allah, la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun, ba sa iya taimakonku kuma ba za su iya taimakon kawunan su ba ma. Sai Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda la yasma'u, in ma kun kira su ba sa ji. Wa tarahum yanzuruna ilayka, zaka ga suna kallonka, wa hum la yubsiruna, alhali ba sa gani. Ashe kallo da gani ba ɗaya bane, zaka ga suna kallonka ashe ba sa gani. Farru'yatu amma wa nazaru khassu, idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala yana gani, ana nufin duk wani abin da yake aukuwa a duniya ko menene Allah yana ganin sa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, babu abin da ke buya ga Allah a nan doron ƙasa ko a sararin samaniya, Allah yana ganin shi. So idan aka ce gani, babu abin da ya buya ga Allah, wanda alqur'ani ya tabbatar mana wannan. Amma idan aka ce kallo, wata siffa ce ke babbiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ita wannan siffa a nan duniya Allah yakan yi ta a halin yarda da kuma halin ƙin bawa, amma a kiyama idan Allah ya yi ta, to yana yin ta ne ga bayinsa na ƙwarai kawai. Domin akwai misali da ya faru a hadisin Iyab bin Himar, wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah nazara ila ahli al-ardi, Allah ya kalli duniya, in ji manzon Allah. Nazara, idan aka ce nazara ya kalla, ba ra'a ba. Idan aka ce ra'a, ai tuntuni Allah yana ganin komai.
la yakhfa ala Allah shi sa aka ce la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absara gannai ba su cimma Allah amma Allah yana cimma gannai yana cimma gannai Allah yana ganin komi don haka ba abin da ya buye gare shi amma wannan hadisin abin da annabi ya fada kusan lokacin da Allah zai aiko annabi Muhammad duniya ta lalace aino ba a taba samun lokaci a tarihin duniya mai wuyan sha'ani irin tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad ba saboda an samu tazara mai tsawon gaske ya kusan shekara 500 da wani abu babu annabi sai aka waye gari addinan sun lalace wanda annabi Isa ma ya bari ya lalace shine sai manzon Allah ya ce inna Allaha nadara ila ahli al-ard daidai wannan tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad Allah ya kalli duniya da ya kalli duniya fa maqatahum sai Allah ya kiyamace su duk duniyar duk mutanen da ke kanta Allah sai ya kiyamace su shine manzon Allah ya ce arabahum wa ajamahum da larabawa da ajami duk kabilun duniya Allah ya tsane su a lokacin manzon Allah ya ce illa baqaya min ahlil kitabi sai dan ragowar ahlul kitabi da suka rage ragowar ahlul kitabi sune masu riko da karantarwa annabi Isa alaihi salam a lokacin akwai malamai kadan baya ga cewar addinin ma ya gurbace to amma su din ne ma suka fi kamanta riko da addinin Allah su kadai kuma sune wadanda Salmanul Farisi ya samu ganin su Salmanul Farisi ya je samu wannan malami yayi karatu kafin su rabu ya ce to ni ne na karshe amma tafi wani gari mai yawa da ka samu wani daga nan na karshe ya ce masa ni ina baka shawara je ka Madina ka jira annabin karshe zai bayyana mun kare manzo Allah ya ce a lokacin duniyar gaba ɗaya Allah ya tsane ta so wannan hadisin shike nuna cewar Allah ya kan yi kallo nazara ila ahli al-ard inji manzo Allah Allah ya kalli duniya saboda lalacewar aqida fa maqatahum sai Allah madaukaki ya kiyamace duniyar gaba ɗayan ta wato Allah ya yi fushi da ita to sai dai kawai ragowar waɗannan ahlul kitabi shine sai Allah ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 2637 to wanda wannan shike nuna cewa anan duniya idan Allah yayi kallo kallon yakan zama rahama kallon yakan zama musiba amma a lahira fa la idan Allah ya kalli bawa to ya tsira Allah ka samu na cikin masu tsira to shine zai ba mu hujjoji waɗanda suke tabbatar da kallo yana cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala karka dauka gani da kallo ɗaya ne akwai bambanci ganin Allah Allah yana yin sa ga kowa ba abin da ya buye gare shi amma kallon Allah wannan wata siffa ce ta musamman wanda manzon Allah ya bayani ta Allah tabaraka wa ta'ala yana kallon wasu halittunsa a dalilin haka yana musu rahama don haka ar-ru'ya ammatun ganin Allah ya ga mai komi amma idan aka ce an-nazaru kallon Allah khasun ne ba kowa bane idan aka ce Allah yayi kallo ba kowa bane shine ya kawo hadisai daban-daban waɗanda suke karantar da mu suke tabbatar da wannan hujja na cewar akwai kallo daga cikin sifofin Allah tabaraka wa ta'ala illa dai ka'idar da ya fara kawo mana ita ce suratul ikhlas duk abin da aka ce maka gashi an danganta shi ga Allah to karka yadda ka kamanta wannan siffa da siffar halittun Allah shi yasa ya fara kawo hadisi na farko game da dalilin saukan suratul ikhlas Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى أنا أبو أمر أخبرنا والدي يتي أبو أمر يباس لاباري بابنسا يباس لاباري أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف محمد بن يعقوب وأحمد بن محمد بن السري دكما محمد بن السري أحمد بن محمد بن سري ما لم يبي قال سكتي حدثنا إبراهيم بن عبد الله العبسي حدثنا وكيع بن الجراح عن الأعمش وكيع بن الجراح جراح يا كربو حديثي دقال إمام الأعمش
شين سليمان بن مهران الأسدي سننسا عن أبي صالح السمان المجرى أبو هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه وأن حديث أبو هريرة وتشيكاو لاباري دعا النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو هريرة يتمنى الله يأتي ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة akwai mutane uku wadanda Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama yanzu ka gani idan aka ce Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama zaka dauka kuma Allah bai ganin su ne yana ganin su ba zai kalle su ba ashe kaga kallon daban ganin daban yana ganin su akwai wanda zai tashi a filin hisabi a ce ba san shi ba yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya ranar za ku bayyana Allah ya ce babu mai iya buya da zai buya ashe kaga duk Allah yana gani gani daban kallo daban so kallon Allah a ranar kiyama rahama ce idan Allah ya kalle ka ka tsira shine manzon Allah ya ce wasu mutane uku Allah ba zai kalle su ba amma fa ba wai baya ganin su bane yana ganin su so kallon Allah wata siffa ce ganin Allah wata siffa ce wajibi ne kuma ka gaskanta domin me domin kallon ya zo cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah ganin ya zo cikin alqur'ani da hadisan manzon Allah ba abu daya bane annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama to ba ma wannan ba wala yukallimuhum kuma ba zai yi magana da su ba wala yukallimuhum Allah wala yuzakkihim Allah ba zai tsarkake su ba walahum azabun alim kuma suna da wata azaba mai radadi Allah ka tsare mu to sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirga su mutane uku din nan rajulun indahu fadlu ma'in mutun ne yana da ragowan ruwan sha yana da ragowa idan aka ce ragowa ya samu biyan bukatarsa da ruwan akwai ragi mana'ahu min ibn sabili sai ya hana wa matafiyi matafiyi yace da Allah ya taimaka min da ruwan sha shi bukatarsa ta kare kan ruwan amma ya samma matafiyin nan yake bashi to shi wannan ko kallansa Allah bai a kiyama wa rajulun halafa ala sil'atin da kuma mutumin da ya rantsi akan cinikin wata kadara ba'dal asr a bayan sallar asr dan kasuwa ne bayan sallar asr kafin faduwar rana ya rantsi akan cinikin wannan kayan kaziban kuma yana mai ƙarya fa saddaqahu kaziban sai mai cinikin ya gaskanta shi a halin ƙaryan washtaraha kuma ya sai kayan shi kaga ya rantsi da Allah tabaraka wa ta'ala ya sai da kaya shi wannan mutumin Allah ba zai kalle shi ba akwai wata riwaya da tazo sawama rajulan bi sil'ati mutum ne yayi ciniki da wani mutum akan wata kadara ta sayarwa to sai zamanto ya yi rantsuwa a dalilin wannan rantsuwa mutumin nan ya gamsu ya sayi wannan kaya to shine mutum na biyu sai na uku wa rajulun baya'a imaman da mutumin da yayi ma shugaba mu baya'a la yubayi'uhu illa lidunya ba dalilin da yasa ya masa mu baya'a face dan duniya kawai saboda haka wannan ya dace da halin da muke ciki a yau idan ka dubi zabe da duk ake dan duniya ne aka ce wani an zabe shi shugaba duniya ake nema akasari ba duka ba manzon Allah ya ce duk wanda ya ma wani mubaya'a dan duniya shine manzon Allah ya ce fa in a'tahu wafa idan shugaban ya mar kyauta to zai cika mubaya'arsa wa in lam yu'tihi in shugaban bai mar kyauta ba lam yafi lahu bai cika mar wannan mubaya'a sai ya koma baya yana zagin shi kaga rayuwar da ake ciki kenan saboda haka zabe da ake akan manufa ce ta duniya idan an baka to a rabu lafiya idan ba a baka ba to wannan shugaban sai kai mai tawaye manzo Allah ya ce duk mai wannan sifa Allah bai kalle shi a filin hisabi Allah ka tsare mu wato wannan hadisin yana sahihul bukhari shine hadisi na 2358 kuma yana sahihu muslim babu bayani gilazi taharimi isbalil izari wal manni bil atiya shine hadisi na 157 akwai riwayar da ta zo na wannan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun halafa ala sil'atin
mutum ne zai sai da kaya sai ya rantsi laqad a'ata biha aksara mimma a'ata, wanda wannan ma yana faruwa yau. Mutum ne ya zo sai da kaya, wani ya zo zai saya, ya ce ka sayar min kaza, sai ce wallahi wannan kayan da kake gani ɗazu an taya min 100,000 na ki sayarwa. Aksara mimma a'ata, an taya fiye da abin da kake gaya min. Ya rantse wa huwa kazibun, manzo Allah ya ce kuma ƙarya yake. Allah bai kallon shi a lahira. Kaga wannan hali ne na 'yan kasuwanmu, zai faɗa maka kuma ƙarya ce, ya haɗa da Allah ya rantsuwa. Wa rajulun halafa ala yaminin kaziba ba'dal asri, da wanda ya rantsuwa bayan sallar la'asar akan ƙarya. Liyaqta'a biha mala rajulin muslimin, ya rantse ne saboda ya gutsiri dukiyar musulmi, saboda in ba hakan ba, ba zai samu wato jan ra'ayin mutumin ya sai kayan shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bada misali da bayan la'asar, malamai sun yi sharhi akai, kamar littafin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, mujallad na 12, shafin 200, abinda ya sa ake cewa mutum ya rantse bayan la'asar. Rantsuwar bayan la'asar tana da muhimmanci, li'anna waqta al-asr waqtu ta'zumu fihi al-ma'asi, idan aka ce la'asar tayi, to lokaci ne wanda zunubi yana da girma, domin rana ta kusa faduwa na farko kenan. Lirtifa'il mala'ika bil a'mal ila rabbi ta'ala, lokacin ne mala'iku suke tafiya da ayyukan mutane su kai ma Allah bayan la'asar. Sai zama a daidai lokacin da mala'ika zai dauki aikin kai tafi da shi, a daidai lokacin kake saba ma Allah, kaga tsagerancin ya isa. Fa ya'zumu an yartafi'u bil ma'asi, in mutum yana da imani zai nisanci lokacin da mala'ika zai tafi da aikinsa a kai ma Allah. Wa yakunu akhiru amalihi huwa al-marfu, zaka yi fatan koda mutum yayi wani laifi a farkon yini, in aka ce la'asar ya zo, ai kamata yayi kai ta istighfari, saboda wannan ya zamanto ya share abubuwan da ka aikata a farkon yini. To sai ya zama a ƙarshen yinin ma mutum yake saba ma Allah, wanda wannan yana nuna taurin zuciyarsa, yana nuna bushewar imani a gare shi. Wa yakunu akhiru amalihi huwa al-marfu fal khawatimu hiya al-marjuwa, saboda da'iman aikinka na ƙarshe shi ake fata ka samu alkhairi akai. Wa in kanat al-yaminu fajira muharrama kull waqtin, ko da dai ita rantsuwa na ƙarya haramun ne a kowane lokaci. Ba a son musulmi ya zamanto mai rantsuwa akan cinikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta gaba daya, domin idan kana rantsuwa akan ciniki, kamar kana ciniki ne da sunan Allah, kana amfani da sunan Allah saboda ka samu abinci, kuma haramun ne. Yana nuna rashin girmama sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To bare kuma mutum ya hada da rantsuwa akan ƙarya saboda yana son ya sai da wani kaya. Akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun mana'a fadla ma'in, mutumin da ya hana ragowan ruwansa, ba wai matafiyi kawai ba, an samu hadisin da yake gwada cewa rowan ruwa a kowane lokaci haramun ne, matukar kai bukatarka ka riga ka gama biyan bukatarka da wannan ruwa, to bayan Allah ka kyale su ɗibi wannan ruwa. Shi yasa ake cewa babu sadakar da ta kai ta ruwa lada, saboda duk abin da mutum yake nema a rayuwa, ni'imar gabaɗaya ta ƙare ga ruwa, in ba ruwa ni'ima ta zanna kasasshiya. Saboda haka idan ka gama bukatarka da ruwa, wani ya taho nema ka ba shi. To a wannan riwaya da ta zo cikin Sahihul Bukhari, tana kitabu shurbi wal musaqati babun fi shurbi, hadisi na 2369, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya yi rowan ruwa, fa yaqulu Allahu, Allah zai gaya masa a ranar kiyama, al-yawma amna'uka fadli, ni ma a yau zan hana ka ragowar falalana, kama mana'ata fadla ma lam ta'mal yadaka, kamar yadda a duniya kai rowan abin da ba hannunka ne ya yi shi ba, saboda ba kai kai ruwan ba amma kai rowansa. To shi Allah zai ce shi kuma yana da nashi falala wanda yake raba ma bayinsa a kiyama, kai ma ba za ka samu ba. Allah ya kare mu. To akwai wata riwayar hadisin nan kuma har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamati
ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم wannan riwayar babu wala yukallimuhum mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama kuma ba zai tsarkake su ba suna da azaba mai radadi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirga su rajulun kanat lahu fadlu ma'in bitariqi famana'ahu min ibn as-sabili mutun ne gidansa yana bakin hanya ko shagon sa na bakin hanya yana da ruwa kuma ya gama bukata da wannan ruwan sai ga matafiyi ya zo wucewa yace don Allah ya samu ruwa insha sai yace ba za a baka ba wannan ba karamin hadari bane wa rajulun bay'a imaman la yubay'uhu illa lid-dunya mutumin da yayi mubay'a ga shugaban sa amma duniya ce manufar mubay'a din fa in a'tahu minha radiya wa in lam yu'tihi minha sakhita idan shugaban ya mar kyauta to ya yarda in shugaban bai masa kyauta ba to sai ya fusata wa rajulun aqama sil'atahu ba'da al-asr da mutumin da ya tsaye da kayan sayarwa bayan la'asar fa qala sai ce wallahi allazi la ilaha ghayruhu na rantsa da wanda ba abin bauta da ba abin da ya cancanta abota mafaci shi laqad a'taytu biha kaza wa kaza fa saddaqahu rajulun wani yazo sayan kaya sai ya rantsa yace wannan kayan da kake gani an saya kaza da kaza ban sayar ba mutumin sai ya gaskanta sai ya saya to annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karanta wannan hadisi a littafin nan bai kawo ba amma isnadin hadisi in ka duba sahih al-bukhari zaka gani sai ya karanta aya ta 77 ta suratu ali imran ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا wadanda suke ciniki da alƙawarin Allah da rantsuwan sa dan kasuwa da zai rantsuwa yana ciniki ne da alƙawarin Allah da rantsuwan Allah Allah ya ce wadanda suke ciniki da alƙawarin Allah da rantsuwoyi ثمنا قليلا don su samu dan kudi kadan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wadannan ba su da rabo a lahira ولا يكلمهم الله الله بزي مغانا da su ba wala yanzuru ilaihim yawm alqiyama Allah bazai kalle su ba a ranar kiyama wala yuzakkihim kuma Allah bazai tsarkake su ba wala huma azabun alim wannan ayar alqurani kaga ayar sai ta dace da hadisin manzon Allah wannan hadisin da muka karanta sai zama ga aya ta alqurani ta tabbatar da haka saboda haka annazaru min Allah annazaru min Allah ta'ala sifatun sabita idan aka ce Allah yana kallo wannan siffa ce tabbatacciya a cikin alqur'ani da hadisin manzon Allah wala yanzuru ilaihim Allah ba zai kalle su ba kaga kallo daban gani daban don mutumin da zai mai da rantsuwa abinci nikin sa to wannan Allah ba zai kalle shi ba a kiyama hadisin yana sahih al-bukhari babu ismi man mana'a ibn sabil min al-ma'i hadisi na 2358 da kuma sahihu muslim babu wa'idi man iqtata'a haqqa muslimin bi yaminin fajira bin nar shine hadisi na 197 ita wannan aya ta suratu ali imran aya ta 77 in ka dubi tafsirin ta zaka ga asbabun nuzul din suna da yawa zaka ga misalai na abubuwa munasabat daban-daban wadanda a dalilin su Allah ya saukar da wannan aya to wannan ma yana cikin dalilin saukar wannan aya kamar yadda Ibn Daqiq al-Idi ya fada a sharhin Umdatul Ahkam littafin sa Ihkamul Ahkam a mujallal nabi shafi na 643 wannan hadisin da muka karanta yaktabi tafsir hadhihi al-ayati bi hadha al-ma'na dalilin saukar wannan aya wa fi dhalika ikhtilafun bayna al-mufassirin wa rajjaha qawlu man zahaba ila hadha al-ma'na bi hadha al-hadis yana cewa idan ana magana akan siffofin Allah kallo yana cikin siffofin Allah idan aka kawo hadisin manzon Allah da yake maganan Allah tabaraka wa ta'ala yakan kalli wasu bayansa su samu rahama akwai wadanda Allah ba zai kalle su ba to ga ayar alqur'ani ta tabbatar da wannan so wannan hadisin riwayar sahabi ɗaya ne shine Abu Huraira Allah ya kara masa yarda akwai na biyu shine riwayar Salman al-Farisi shi ma sahabi ne a riwaya ta Salman al-Farisi annabi sallallahu alaihi wasallam yace salasatu la yukallimuhumullahu yawm al-qiyama
akwai mutane uku wadanda Allah ba zai yi magana da su ba a ranar kiyama wala yuzakkihim Allah ba zai tsarkake su ba walahum azabun alim suna da azaba mai radadi sai manzon Allah ya ce ushaymitun zanin mai furfura mazinaci mutum ne yana da furfura kuma ya iya yin zina Allah ba zai kalle shi ba saboda ita furfura alama ce na cewar kado shi lahira idan ko har furfura bata hana mutum zina ba to kekashewar zuciyarsa ta kai makura saboda ka Allah bai ma kallonsa hadisin Salman al-Farisi daga cikin mutanen da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalle su ba domin in ka tattaro hadisin manzon Allah hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wadanda suka yi magana akan wadanda Allah ba zai kalle su ba zaka samu sun kai mutum 27 manzon Allah ya kirga su kaga wannan hadisin ya kawo mutum uku ne kawai a hadisin Salman al-Farisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ushaybitun zanin mutum ne mai furfura kuma mazinaci wa'ailun mustakbirun ga kuma talaka mai girman kai shi ba Allah ba zai kalle shi ba wa rajulun ja'ala Allah bida'a da dan kasuwan da ya maida sunan Allah ita ce kaddaran ciniki fala yashtari illa bi yaminihi idan zai sai kaya ya rantsi wala yabi'u illa bi yaminihi baya sai da kaya sai ya rantsi akwai dan kasuwan da magana ta fito bakin sa rantsuwa ne wallahi kaza na saya wallahi badan sayar ba wallahi saya kaza manzo Allah ya ce to wannan Allah bai kallon sa hadisin yana al-musnad al-mu'jam al-kabir mu'jam al-awsat na al-imam at-tabarani yana kuma al-mu'jam as-saghir hadisin ya inganta hadisin Salman al-Farisi yana silsilatu sahiha hadisi na 3461 to zai kara mana hadisi kuma daga cikin dalilai wadanda suke tabbatar da akwai mutanen da Allah ba zai kalle su ba ranar tashin kiyama Allah ka saba mu cikin su شيني حديثي نسبعين دبقوي يتي أخبرنا أبو عمرو أخبرنا والدي أخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف حدثنا الحسن بن علي بن عفان حدثنا محمد بن عبيد أن عبيد الله بن عمر أن نافع أن ابن عمر وانا حديث كما كاغا رواية عبد الله بن عمر كاغا منكاو حديث أبو هريرة غا حديث سلمان الفارسي غا حديث عبد الله بن عمر الله يكرم مسير ده عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يجي إن الذي يجر صوبه من الخيلاء دمت من ديك جن تفاف سأكسى صبود تاكما لا ينظر الله إليه يوم القيامة الله بزيك اللي شبا أرانا القيامة مشيكا أنسى مكاري أقول متعنى أن الله بزيك اللي شبا kallon Allah gabawa a ranar kiyama rahama ce saboda haka yasa duk sa'ilin da kaji an ce ba za a kalli bawa ba a ranar kiyama wata rahama ce da ba zai samu ba saboda kallon Allah tabaraka wa ta'ala kadai yana nuna tsira gare ka idan Allah bai kalli bawa ba to wannan rahama ta ya rasa ta kenan wannan hadisin yana al-musnad al-imam ahmad hadisi na 5776 da kuma musnadul imam abi ya'la al-musali hadisi na 5825 hadisin yana sunanun nasa'i wannan hadisin da muka karanta yana sunanun nasa'i akwai babu taglidh fi jarri al-izari babi musamman da al-imam an-nasa'i yayi akan cewa an tsananta hukunci akan mutun ya ringa tafiya tufafin sa na jan kasa musulmi bai kamata yana tafiya tufafinsa yana jan kasa ba ko dai wando ko riga ko babban riga ya zamanto yana jan kasa haramun ne lafazin da yazo a sunanun nasa'i annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal ladhi yajurru thawbahu min al khuyala'i lam yanzuri Allahu ilayhi yawm al qiyamah ya dan bambanta da lafazin da yazo ana amma duk kusan da yake mutumin da ya ja tufafinsa a kasa saboda takama Allah ba zai kalle shi ba a ranar kiyama kuma in ka lura a yanzu abin yana dade fitowa ko da dai dama can akwai kafirai sun dade da wannan hali kafirai in kana duba al'amura na kafirai zaka gani wajen bukukuwan su zaka ga ita mace za su sa mata akwai wedding gown ake ce masa kaya na amare ko idan aka sa mata kayan amaren
to tana tafiya mutum uku kuma suna daga jelan abin saboda yana da tsawo sai wasu su daga wani nusa kasaita wanda asalin al'adar turawa ce wanda sarakunan turai su suke haka in ka dubi sarauniya in tana tafiya sarauniyar London haka za ka gani tana tafiya an daga tufafin a bayanta saboda asali kasaita ke sa mutum ya dinka sutura mai yawa yana fisgansa a ƙasa amma shari'a ta halatta wa mace namiji fa haramun ne ita mace an ce ana son ta ringa jan tufafin saboda makar a kafafunta kai kuma ka daga hadisin ya zo a sunan abi daud yana babu ma ja'a fi isbalil izar lafazin al-imam abu daud annabi sallallahu alaihi wasallam yace man jarra saubahu khuyala'a lam yanzuru Allahu ilayhi yawm al-qiyama duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa saboda nuna takama to Allah ba zai kalle shi ba a kiyama wannan magana ta tada hankalin sayyidina abubakar sayyidina abubakar Allah ya kara masa yarda sai sayyidina abubakar yace inna ahada janibai izari yastarhi inni la ata'ahadu zalika minhu ya rasulullah gefe guda na kwarjale da yake daura dan mutanen da sukan daure kaman zani maza da mata al'ada su ce sunna abubakar yace to mayafin da nakan daura ta gefe guda yakan sauka duk da cewar nayi iya kokari na daure shi amma sai ya sauka saboda halittar mutane ba daya bace in ka lura akwai mutumin da idan ya saka wando to zaka ga yana kwabewa sai ya daga ya nannade sunna abubakar haka halittarsa take in ya daure wannan zanin nasan da ya daura wannan kyallan da ya daura idan ya daure shi yana tafiya sai ya sake yana tambaye manzon Allah yace to kaga nayi iya kokari na dan ya fada yace inni la ata'ahadu zalika minhu ina dagewa in ga cewar dai bai saukan ba amma duk da haka ina tafiya sai in ji ya sauka sai manzon Allah yace alasta mimman yaf'aluhu khuyala abubakar baka cikin wadanda suke da takama ai kaga sayyidina abubakar ya riga ya fada yace ina kokari in ga cewar tufafin nawa bai ja kasa ba ina kokari ina tsarewa amma duk da haka ana samu yana kuncewa to irin wannan nima na shiga sai manzon Allah yace a banda kai hadisin yana sunan ibn majah babu man jarra saubahu min al-khuyala shi yasa al-imamu zahabi yayi martani sosai ga mutumin da zai ce sayyidina abubakar wai yana jan tufafinsa a kasa babu ai kaga yanda hadisin ma yayi taho da bayani sayyidina abubakar ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna ahada janibai izari yastarhi wa inni la ata'ahadu zalika minhu ina tafiya sai wani gefe na wannan kyallan ya sake amma na kan dage in ga na daure ta inda ba zai sake din ba wanda in ka lura hatta mata in suna mace koda ta sanya hijabi ta yi kokarin ta inda ta yi sallah sai an samu wani lokaci iska ya daga sai ga kafanta shari'a ba ta kama ta da laifi akan wannan tunda ba da ganganta ba ta yi iya kokarin ta inda za ta rufe sawunta sai iska ya daga sai aka ga sawunta Allah ba zai kama ta da laifi akai ba sayyidina abubakar ya faɗa a nassin hadisi al-imam az-zahabi yace don haka ba za ka kwatanta da sayyidina abubakar akan cewar kai kana iya jan tufafinka haka nan wai kana koyi da sayyidina abubakar saboda shi bai yi don nuna takama ba wannan yazo cikin siyaru a alamin nubala bayanin al-imam az-zahabi yana mujallal na uku shafi na 234 saboda hadisin manzon Allah ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi an-nar duk suturar da ta wuce idanun sawu ma asfala in ji manzon Allah duk tufafin da ya wuce idanun sawu wuta ne so kaga ba maganar uzuri so duk suturar da zakai babban riga ne wando ne kai kokari kada ya wuce idanun sawunka kar mu manta cewa tafiyar dai akwai zango akwai ranar karewa akwai ranar da za a kare za mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala saboda haka mutum ya kiyaye dokokin da Allah ya haramta shine al-imam az-zahabi yace inna ma qala hadha fi man jarra izarahu khuyala wala wa ana la af'alu khuyala fatarahu yukabir zaka yi mutum nasiha sai ya nuna maka cewa ai ba da gangan bane sayyidina abubakar ai ya riga ya faɗi uzurin sa Allah ya kara masa yarda to akwai hadisin da yazo a sahihu muslim kamar yanda muka ce an samu mun kawo hadisin abdullahi bin umar yanzu wannan hadisin da ya karanta mana to sannan akwai kuma
hadisin al-imamu muslim wanda riwayar abu zarrin al-gifari yana babu bayani giladhi tahrimi isbalil izar wal manni bil atiya hadisin abu zarr al-gifari annabi sallallahu alaihi wasallam yace salasatu la yukallimuhumullahu yawm al-qiyama mutane uku allah ba zai magana da su ba a kiyama wala yanzuru ilaihim allah ba zai kalle su ba wala yuzakkihim allah ba zai tsarkake su ba walahum azabun alim suna da wata azaba mai radadi wannan hadisin abu zarr al-gifari kaga mun karanta hadisin abu huraira mun karanta hadisin salmanul farisi to wannan riwaya ce ta abu zarr lokacin da annabi ya fada abu zarr yace fa qara'aha rasulullahi thalatha miraran manzo allah sai da ya maimaita sau uku mutane uku a kiyama allah ba zai magana da su ba allah ba zai kalle su ba allah ba zai tsarkake su ba kuma suna da tattalin azaba mai radadi sai abu zarr yace khabu wa khasir wadannan mutane sun tabe wadannan mutane sun yi asara man hum ya rasulullah suwaye mutane uku din nan kala sai manzon allah yace al musbilu mai jan tufafin sa a kasa kaga sai ya dace da riwayar abdullahi bin umar da ya kawo anan domin wannan bai taho ta lafazin hadisin da ya fara kawo na abu hurairah ba amma ya zo ta hadisin abu zarr al-gifari ya dace da riwayar abdullahi bin umar manzon allah yace al musbilu mai jan tufafin sa wanda tufafin sa ya sauka kasa shine isbalul izar wanda tufafin sa ya sauka kasa yana tafiya yana ja nabiyu wal mannanu mai gori duk wanda zai goranta ma wani alherin da ya masa na uku wal munfiqu sil'atahu bil halif al kazib mutumin da yake sayar da kadaran kasuwancin sa ta amfani da rantsuwan ƙarya wannan riwaya guda kenan a wata riwaya kuma ta hadisin abu zarr al-gifari annabi sallallahu alaihi wasallam yace al mannanu alladhi la yu'ti shay'an illa mannahu mai gori wanda ba abinda zai baka sai ya goranta maka ka san akwai wanda ke irin wannan kyauta inda ya baka komai dadewa sai ya goranta Allah shi kare mu wal musbilu izarahu sai annabi ya ce da kuma mutumin da yake sauke suturar sa take jan kasa akwai wata riwayar kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shaykhun zanin mutumin da ya tsufa kuma yana zina duk waɗannan sun zo ta hadisin abu zarr al-gifari saboda bambancin lafuzza da aka samu na hadisai din shaykhun zanin mutun ya tsufa kuma yana zina wa malikun kazzabun mai mulki kuma makaryaci wa a'ilun mustakbirun talaka amma mai girman kai mutane uku ya tsufa yana zina mai mulki makaryaci talaka mai girman kai wadannan guda uku in ka duba muna da su a zamanin yau da yawa Allah shi kare mu annabi ya hada su amma akwai riwayar da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito haka nan al-Imam Muslim shine hadisin Abu Huraira wannan hadisin shi yasa mai littafin ne ya kawo shi anan wannan hadisi kuma na Abu Zarr al-Gifari tafarrada bihi an al-Bukhari al-Imam Muslim kada ya ruwaito shi babu riwayar as-Sahih al-Bukhari amma ta riwayar Abu Huraira ita wannan muttafaqun alaiha wanda akwai lafazin da yake cewa la yanzuru llahu yawmal qiyama a ranar qiyama Allah ba zai kalli ash-shaykhi zani tsoho mazinaci ba Allah ba zai kalle shi ba wala ilal ajuzi zaniya haka kuma Allah ba zai kalli tsohuwa mazinaciya ba wadannan biyun Allah ba zai kalle su wannan riwaya ta inganta tana silsilatu sahiha hadisi na 3375 wanda wannan ya sa malamai suke ta sharhi akai mutanen da duka annabi ya kirga din nan akwai dalili duk waɗanda ka ji annabi ya kirga ya ce Allah bai kallon su Allah bai magana da su Allah bai tsarkake su suna da azaba akwai dalili kamar al-Imam da suka sharhin sahihul bukhari sahihu muslim yana da sharhi da yema sahihu muslim wato irin bayanin da yayi game da wannan hadisin yace wadannan mutane guda uku in ka duba anna kullu wahidin minhum iltazama al-ma'siyata al-madhkura ma'a bu'diha min mutane uku nan ba dalilin da zai sa su saba ma Allah wa adami daruratihi ilaiha babu larura wa ba'fi dawa'iha inda wa in kana la yu'dharu ahadun bi zambi kowanne zunubi bai kamata musulmi ya aikata shi ba
amma akwai zunubin da in mutun ya aikata sai ayi mamaki wani zai iya aikatawa amma kai yanayin da kake bai ma kamata kai zunubin ba saboda haka sai ya zama tsageranci yasa mutun yayi wannan zunubin don haka yasa Allah ya tsani mutumin Allah bai kallansa a ranar tashin kiyama ka dauki misali da ash-shaykhu zani annabi yace tsoho mazinaci lam yakun ila hadhihi al-ma'asi darura idan aka ce ka tsufa zina ba larura bace gare ka wa qasdu ma'asiyatihi la hajata la li hajatin ghayriha saboda ka in kaga tsoho yayi zina to zuciyarsa ta gama bushewa shine yace li kamali aqlihi wa tamami ma'rifatihi bi tuli ma marra alayhi min az-zaman saboda ita zina idan saurayi bai iya gane illarta ba ai tsoho ya kamata a ce ya san illarta shi tsoho dadewarsa a duniya ya san bala'in da ke tattare da zina wa da'fi asbabil jima'i wa shahawati lin nisa baya ga cewar ma tsufar kanta ta sa sha'awar matan ta ragu gare ka wa ihtilal dawa'ihi lizalika indahu ma yurihuhu min dawa'il halal fi hadha wanda Allah tabaraka wa ta'ala saboda shekarun da ya baka ya sauwake maka tunanin hanyoyin da zaka samu kai aure cikin sauki sai zaman to tsohon nan ya bar waɗannan hanyoyi ya koma har ga yin zina saboda haka abin da ya aikata sai ya zaman to kamar tsageranci yake ma Allah yana nuna ma Allah abin da Allah ya haramta shi a gurinsa ba haram bane wanda in matashi ne aka ce yayi zina za a ce babun mamaki bane ya kuruciya ce amma idan tsoho yayi zina bai da uzuri shi yasa Allah ba zai ma kalle shi ba a kiyama Allah ka tsare mu yace haka nan shugaba da zai yi ƙarya in ka dubi wannan shi ma muna fama da shi me ya gama shugaba da ƙarya la yaksha min ahadin min ra'iyatihi idan aka ce kai ne shugaba baka tsoron kowa to dan me za ma kai ƙaryar wala yahtaju ila mudahana wa musana'a fa innal insana innama yudahin wa yusani'u bil kazib wa shibhi man yahdhuruhu ai abinda ke sa mutun yayi ƙarya saboda yana tsoron wani sai aka ce shugaban ka shine mai maka ƙarya shugabanni su za su yi ƙarya kaga lalacewar ta isa saboda kai sa Allah bai kallon su a kiyama sannan na uku talaka mai girman kai shi ma kaga bai kamata ya zama mai girman kai ba me yasa li adamin mali baka da kuɗi in baka da kuɗi ai sai ka aje girman kai ka nemi kuɗi to sai zama ba yi da kuɗin kuma ga girman kai kaga ba dalilin girman kan gudunsa wa innama sababul fakhri wal khuyala wat takabbur wal irtifa alal qurana'i athrawatu fi dunya idan aka ce kana da dukiya to dukiya ta kan sa mutun yayi dagawa ya rika jin ya isa amma kai talaka ba kama da kudin ina dalilin girman kai to shi yasa in ya tashi a lahira sai ya tashi a cikin wadancan shi ma saboda wannan girman kan don akwai mutumin da in talauci ya same shi kuma zaka dauka mutanen suna nesa suna cikin mu abinda yasa wahala take karuwa gare mu kenan yau idan aka ce ma je ka gona ga daji asara maka kai noma wallahi mutun daddaye ne zai saboda shi yana ganin wannan noman bai dace da shi ba so hanyar da zai samu kudi cikin sauki shi yafi nema wanda kuma ita ce musibar da muke fama da ita a yanzu inda a ce mun aje girman kai mu dauki sana'o'in da muke ganin kanana ne Allah sai ya hutar da mu so wannan girman kan yana nan tare da mutane da yawa baka jin kai zaka iya wani sana'a sai dai white collar job da ake fada idan dai za a wahala to banda kai Allah ka yayi mana wannan musiba so abubuwan da suke sa Allah ya ki kallon bawa kamar inda muka ce sun kai 26 in kana kirga su ma zaka samu sun kusan 30 akwai almutarajjala wadayyuf annabi sallallahu alaihi wasallam yace mace da take kwaikwayon maza to kaga su ma muna fama da su a yanzu mace mai kokarin ta hausawun maza ita ce ake kira almutarajjila in ma ta sanya tufafin maza in ma ta sha'awar rayuwa irin ta maza akwai hadisin abdullahi bin umar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada ta da addayus a hadisi guda
hadisin Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam yace salasatul la yanzurullahu ilaihim yawmal qiyama, mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama. Sai annabi yace al'anu, mai yawan tsinuwa, saboda ka tsinuwa ba ta da kyau, kar ta saba ma harshenka. Mai yawan tsinuwa Allah ba zai kalle shi ba. Na biyu addayusu, mara kishin matarsa. Kaga dai ba shi da laifi a tunaninka, matarsa ke fasikanci, don shi ake ce ma addayus, matarsa ta saba ma Allah kuma ya san tana sabon Allah amma yana zaune da ita. Wannan shine addayus, ya yadda da fasadi ga iyalinsa. To baka da uzuri ya wajen Allah, ce ai mun haifi yara da yawa ne, wannan ba hanzari bane. Matukar mace tana fasikanci, rabuwa da ita shi yafi. Matukar miji yana fasikanci, rabuwa da shi shi yafi. Saboda manzon Allah ya riga ya tabbatar mutum zai tashi akan addinin masoyinsa. So babu wani uzuri da mutum zai bayar gaban Allah. Allah shi kare mu. Manzon Allah ya ce addayusu, wanda baya kishin matarsa, Allah bai ma kallon shi. Wal mar'atul mutarajjila, mace mai kwaikwayon maza. Ta tashabbahu bir rijali, manzon Allah ya ce tana ta kwaikwayon halayen maza. To ita wannan matar, ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kalle ta ba. Manzon Allah ya ce wa salasatu la yadkhuluna aljannata, mutane uku kuma har abada ba za ma su shiga aljanna ba. Wadancan uku na farko kallon su ne Allah ba zai yi ba, wadannan uku na karshe kuma aljanna ma ba za su shige ta ba. Sai manzon Allah ya ce na farkon su al'aqu li walidayhi, mai kuntata ma iyayensa. Kuntata ma iyaye shine iyayenka ba su jin dadin ka, ya zamanto abinda kake yi na bacin rai gare su, wannan shine kuntatawa. Na biyu wal mannanu ata'ahu, da mutumin da zai bada kyauta yayi gori. Na uku mudminu khamrin, da wanda ya mutu yana shan giya bai bari ba. Manzo Allah ya ce waɗannan ba su shiga aljanna. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 674. Sannan daga cikin mutanen akwai mai yin liwadi, shi ma an samu hadisin manzon Allah. Wannan hadisin ya zo ta riwayar Abdullah ibn Abbas. Manzon Allah ya ce la yanzurullahu ila rajulin ata rajulan, Allah ba zai ma kalli mutumin da ya yi jima'i da namiji ba, ba zai kalle shi ba. Sai manzon Allah ya ce au imra'atan fi duburiha, ko mutum ya tara da mace amma ta duburanta. Kaga kenan mai yin liwadi ko da maza ko da mata, wannan yana cikin mutanen da Allah bai kallonsa. Hadisin yana sunan Tirmizi, inda ya zo talafazin hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu ila rajulin jama'a imra'atahu fi duburiha, wannan ya zo cikin al-Musnad da kuma sunan Ibn Majah. Duk mutumin da ya tara da mace ta duburanta, ya kwanda sanin Allah bai kallon shi a filin hisabi. Allah ka tsare mu. Yana musannab na Ibn Abi Shayba, wanda al-Imam Shawkani ya yi sharhi akan hadisin cikin Nailul Awtar mujallal na shida shafin 238, ya ce wa huwa asahhu indahum min al-marfu. Akwai ma hadisin Abdullah ibn Abbas, wanda isnadinsa yana da ƙarfi, yana sunanun Nasa'i. Wani mutum ya tambayi Abdullah ibn Abbas an ityanul mar'a fi duburiha, mutum ya tara da matarsa ta dubura. Sai Abdullah ibn Abbas ya ce tas'aluni anil kufri, kana tambaya ta game da kafirci. Kaga shi Abdullah ibn Abbas ya ajiye liwadi, mai yin liwadi da kafiri babin su guda ne. Allah ka tsare mu. To sannan akwai kuma matar da bata godiya ga mijinta, ita ma Allah bai kallanta. Shi ma akwai hadisin Abdullah ibn Amr, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzurullahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha, Allah ba zai kalli matar da bata godiya ga mijinta ba. Saboda haka mata su koyi godiya. Mace ɗaya ne take godiya, ce na gode Allah ya saka da alheri. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. A rashin godiyar kurum, Allah ba zai kalle ta ba a kiyama. Ai shi ne kufuran al-kufuran da ya zo cikin hadisin manzon Allah, kufuranul ashiri, ai butulci ga abokin zama kenan. Saboda haka idan ka gama ce ƙaramin alkhairi ta ce an gode Allah ya albarka, to alamar wannan mata za a tafi aljanna da ita. Don ita wancan matan ba za ma a kalle ta ba. Kaga kenan makomarku ba ɗaya ba ce. Wa hiya la tastagni anhu, hadisin yana sunanun Nasa'i, yana silsilatu sahiha, hadisin 289. Akwai ma hadisin Abdullah ibn Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isnani la tujawizu salatuhuma ru'usahuma, mutane biyu sallarsu ba ta wuce kansu.
idan kai sallah ana fatan sallar ta tafi sama manzo Allah ya ce mutum biyu sallar ba ta wuce kansa ya gama ba inda aka kai an bar mishi a wurin manzo Allah ya ce na farko abdun abiqun min mawalihi bawa ne ya guji iyayen gidansa saboda ka bawa yayi hakuri da bautar da Allah ya kaddara mishi wajibi ne idan bawa ya gudu hatta yarji'a sallar da duk yake yi ba ta tafiya sama sai ranar da ya dawo ga iyayen gidansa dinnan manzo Allah ya ce na biyu imra'atun asad zawjaha matar da ta saba wa mijinta ba a karban sallanta hatta tarji'a sai ta dawo hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisin 136 wannan shike nuna yaji haramun ne mace ta bar gida ta tafi wai da sunan yaji haramun ne daga ta bar gidan sallar ta ba a karba sai ranar da ta dawo inji manzon Allah na biyu ciyar da ita ya fadi duk malaman sunna sun ce in mace ta yi yaji to da ciyar da ita da tufata duk wani haƙƙin aure ya sauka sai ta dawo to sannan na ƙarshe wanda zamu bada misali da shi wanda ya shafi sallah hadisin Abu Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yanzuru Allahu ila rajulin Allah ba zai kalli mutum ba la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi idan yana sallah in yayi ruku'u baya miƙar da baya idan yayi sujuda baya miƙar da baya kaji fa saboda ba bai miƙar da bayan ba Allah ba zai makalle shi ba kaga duk sallolin da yake nan ba a karba ba saboda ka miƙar da baya a sujuda da ruku'i wajibi ne manzo Allah ya ce in ma baka miƙar ba to sallar ta kama ba za a karba ba kuma Allah ba zai makalle ka ba hadisin yana al-musnadul imami ahmad shi ma ya inganta yana sahihu targhib hadisi na 787 zamu kara wannan fasali shikenan sai mu dakata da izinin Allah yace faslun qala Allahu ta'ala Allah madaukaki yana so ya karasa bayani ne da ya shafi abin da muka karanta game da ji da ganin Allah tabaaraka wa ta'ala Allah madaukaki ya fada a suratul shu'ara aya ta 218 Allah yace wa tawakkal 'alal azizir rahim yana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka dogara ga Allah mabuwayi Allah mai jinkai alladhi yaraka hina taqum Allah wanda yake ganinka a lokacin da kake tsayawa wa taqallubaka fi sajidin da jujjuyawaka a cikin masu sujuda innahu huwa samiul alim lalle shi Allah mai ji ne masani ne to amma yanda ya fassara wannan hadisin ya zo ta fassara Abdullah ibn Abbas idan aka ce Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin masu sujuda me ake nufi yace ya'ani taqallubihi fi aslabi al-anbiya Allah yana ganin jujjuyawar annabi Muhammad a kasusuwan bayan annabawa iyayensa da kakanni min abaika sajidina daga iyayenka waɗanda suke sujuda mislu Ibrahim wa Nuhin alaihimu salam kasan da yake shi annabi sallallahu alaihi wasallam jikan annabawa ne jikan annabi Isma'il dan annabi Ibrahim shi ma jika ne ga annabi Nuhu alaihi salam shine Allah yace yana ganin jujjuyawaka lokacin da ake ciro ka daga bayan wannan annabi akai ka bayan wannan annabi duk Allah yana gani wato kamar yana gaya mana ganin Allah da kallon Allah ba ɗaya bane yana kokarin bambanta mana wannan kada Abdullah ibn Abbas ya fassara wannan ayar da haka yace min nabiyyin ila nabiyyin jujjuyawar annabi daga bayan wani annabi zuwa ga wani annabi hattabta asahu Allah har dai Allah ya aiko shi hattabta ta'asahu Allah azza wa jalla nabiyya har dai Allah ya aiko shi a matsayin annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wa qala ta'ala kuma Allah madaukaki ya ce alif lam ra inda ya tawa a farkon sura qala ibnu abbas sai Abdullah ibn Abbas ya fassara kawulu da cewa alif lam ra ma'anata ana Allah ara ni ne Allah ina gani amma wannan duka riwayoyi ne waɗanda suke da rauni abinda ya inganta shine waɗannan kalmomi da suke zuwa a farkon surori babu wanda ya san fassararsu sai Allah
to sai ka wannan hadisi wanda shine na karshe اخبرنا ابو عمرو اخبرنا والدي اخبرنا محمد بن يعقوب بن يوسف حدثنا ابو غسان مالك بن يحيى حدثنا عبد الوهاب سيجوي اسنادين قال ابو عبد الله واخبرنا اسماعيل بن يعقوب البغدادي بمصر حدثنا محمد بن رمح بن حماد حدثنا يزيد بن هارون ودنا مالمي بيو قال سكتي حدثنا كهمس بن الحسن عن عبد الله بن بريدة عبد الله بن بريدة يكرب حديثا عن يحيى بن يعمر عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن عمر بن الخطاب وان حديثنا سيدنا عمر تنسى يرويته شيني عبد الله بن عمر الله يقرا مسير يرضى واتو حديثي مي تصو وان يزو cikin 40 حديث حديثن باكونچن ملائكه جبريل لوكاتين ملائكه جبريل يزو مجلس منزون الله أن جبريل عليه السلام ملائكة جبريل أمينشن الله تبت غريشي سأل النبي يا إما النبي تنبيا عن الإحسان جميل كوتا تاوى فقال سي النبي صلى الله عليه وسلم يتشي أنت عبد الله كأنك تراه كبو تاما الله كمر كنا غننسا فإن لم تكن تراه إن بكزن كنا غننشبا فإنه يراك توشي الله ينا غننكا yana dai kokarin ya fassara mana ganin Allah da kallon Allah ba dai bane wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Muslim hadisin Abdullah ibn Umar wanda babansa Sayyidina Umar ya bada labarin zuwan mala'ika Jibril wannan al-Imam Muslim shi ya ruwaito shine hadisi na 8 sannan al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin yana babu su'ali jibrilun nabiyyi anil iman wal islam wal ihsan hadisi na 50 amma ya zo ta hadisin abu huraira saboda shi wannan hadisin ya samu riwayar sahabbai wadanda suka bada labarin zuwan mala'ika jibrilu majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam wannan dai lafazin al imamu muslim ne amma akwai riwayar abu huraira ita ce muttafaqun alaiha riwayar abu huraira tana sahih bukhari hadisi na 50 النبي صلى الله عليه وسلم لو كتشين ملائكة يتهو يتشين مسا مال إحسان منين كوتا تاوى قال سي النبي يتشي أنت عبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك وأن رواية تاء الإمام البخاري أما صحيح مسلم يتشي يا رسول الله مال إحسان منين كوتا تاوى سي النبي يتشي أنت عبد الله كأنك تراه فإنك إلا تراه illa tarahu fa innahu yaraka fa innaka illa tarahu